Ko mu je ɗan yashi mu gaida hafizin ƙur'ani, shi ne alaramma malam magaji mai ƙaunar saidil wara. Dan kwarai shi ne alaramma malam magaji mai ƙaunar saidil wara. Ni da sunan Allah tun lamura nake farawa. Dan kwarai Sarki mabuwayi shi ne kaɗai muke bautawa. Dan kwarai Roƙo na Allah duban ka ƙara bani iyawa. Dan kwarai Wasu baitoci na yaban hadimin ma'aiki zane ta karkara. kuma je ɗan yashi mu gaida hafizin ƙur'ani. Dan kwarai shi ne alaramma malam magaji mai ƙaunar saidil wara. Rabbi ƙara salati ga shugabanmu ɗan Abdullah. Dan kwarai Mai gidan su maira na gaske mai halin madalla. Dan kwarai Mai cikar darajoji gatan Abubakar mai bila. Dan kwarai Wanda in ka riƙe shi Allahu bai barin ka dinga ka tobara. kuma je ɗan yashi mu gaida hafizin ƙur'ani. Dan kwarai shi ne alaramma malam magaji mai ƙaunar saidil wara. Rabbi sare sahabbai sannan ka sa da duk alaye. Dan kwarai Ba ne mance sharifai hada da auliya su faye. Dan kwarai Dukkanin makiyinsu sunan shi shugaban wawaye. Dan kwarai Ko a ranar gobe duk makiyinsu wannan bai shan kausara. kuma je ɗan yashi mu gaida hafizin ƙur'ani. Dan kwarai shi ne alaramma malam magaji mai ƙaunar saidil wara. Shehana Tijjani hada da jiyali ba zalla. Dan kwarai Dole ne in sanyo alkaulahi wa ɗan Abdullah. Dan kwarai Har da mai saitani shi ke hana ni in yo kwalla. Dan kwarai Shehu Malam Sidi kaka ga sayyadi Aba mai nasara. kuma je ɗan yashi mu gaida hafizin ƙur'ani. Dan kwarai shi ne alaramma malam magaji mai ƙaunar saidil wara. bayan na ƙara salati ga shugaban al'umma. Dan kwarai To ina daɗa roƙo Allah ka ƙara ban ilhama. Dan kwarai Sani koma bege gun jarumin uba alaramma. Dan kwarai Shehu Malam Magaji baban Siraja baban Fadima Zahara. kuma je ɗan yashi mu gaida hafizin ƙur'ani. Dan kwarai shi ne alaramma malam magaji mai ƙaunar saidil wara. sannan mai ɗan yashi ina mika sallama a gare ka. Dan kwarai Shehu Malam Magaji yau ɗalibinka ne a gidanka. Dan kwarai Hamza ɗagan sha'aibu ni ne na zo da 'yan baituka. Dan kwarai Zan raba su hadiya gun ɗalibanka har na zubo su a Angara. kuma je ɗan yashi mu gaida hafizin ƙur'ani. Dan kwarai shi ne alaramma malam magaji mai ƙaunar saidil wara. al'ummar ɗan yashi ni Hamza dole in maku murna. Dan kwarai Babu shakka yau dai kam 'yar manuniya ta nuna. Dan kwarai Mun yi dacen jagora don ko ya riƙe ma amana. Dan kwarai Bishiyar alkhairi ya daddasa muna a ciki ba kyarkyara. kuma je ɗan yashi mu gaida hafizin ƙur'ani. Dan kwarai shi ne alaramma malam magaji mai ƙaunar saidil wara. sanni yayan baba abu hafizi na alƙur'ani. Dan kwarai Ilimin addini ka tattara shi fanni-fanni. Dan kwarai Godiya a gare ka, ka ba da tarbiya a gare ni. Dan kwarai Ko ina na nufa jama'a na ta marhaba da zuwan mai Angara. kuma je ɗan yashi mu gaida hafizin ƙur'ani. Dan kwarai shi ne alaramma malam magaji mai ƙaunar saidil wara. Malam Magaji kai inuwa ce wadda mu muke hutawa. Dan kwarai Kuma kai igiya ne mai ƙarfi abin kamawa. Dan kwarai
mu biyarka ta sanya a kullum muke haskawa. Dan kwarai. Kai kake saita mu ka ba mu dafa inda za mu guje mu haɗiɗira. Kuma je ɗan yashi mu gaida hafizin Kur'ani. Dan kwarai. Shi ne alaramma malam magaji mai ƙaunar Sayyidul Wara. Mai cikarken hali abbansa Aisha da Ruqayya. Dan kwarai. Abbansu Muhammadu shehi guda da ya ɗara gayya. Dan kwarai. Sufi ɗan sufi maula ya shugaba na masoya. Dan kwarai. Na gudu mai zurfi ban waiwaye ba sai da na ganka a hallara. Kuma je ɗan yashi mu gaida hafizin Kur'ani. Dan kwarai. Shi ne alaramma malam magaji mai ƙaunar Sayyidul Wara. Na kira ga magautan shehin mutu su ƙara kulawa. Dan kwarai. Waje ko a ciki mu babanmu ya wuce kushewa. Dan kwarai. Binsa alkhairi ne sai mai rabo yake ganewa. Dan kwarai. A son sanaran sai maku wallahi na yi nisa ba na jin kira. Kuma je ɗan yashi mu gaida hafizin Kur'ani. Dan kwarai. Shi ne alaramma malam magaji mai ƙaunar Sayyidul Wara. Dole ne na faɗe ka domin faɗar ka ce gurina. Dan kwarai. Na yabo da kirayi gare ka shehu jagorana. Dan kwarai. Mai yawan yin bauta ta rabbana makagin raina. Dan kwarai. Ni dai burina Allah ya bar ni tare da kai ko lahira. Kuma je ɗan yashi mu gaida hafizin Kur'ani. Dan kwarai. Shi ne alaramma malam magaji mai ƙaunar Sayyidul Wara. Yan uwa masu sauraro, kuna sauraron wannan waka ta yabon waliyin Allah daga bakin almajirinku Hamza Shu'aibu ɗaki tara, wanda aka fi sani da mai Angara na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan neman ƙarin bayani a iya buga nambar waya kamar haka: 080 36 04 90 18. A ci gaba da sauraro lafiya. Kuma je ɗan yashi mu gaida hafizin Kur'ani. Dan kwarai. Shi ne alaramma malam magaji mai ƙaunar Sayyidul Wara. Shewa halayenka sun yi daban batun hakunne. Dan kwarai. Masu jayayya da ma dai su sallama riba ne. Dan kwarai. Kai waliyin Allah ne ga kamar yawan kunya ne. Dan kwarai. Kuma baka da girman kai dan ta ko ina shehi ka tattara. Kuma je ɗan yashi mu gaida hafizin Kur'ani. Dan kwarai. Shi ne alaramma malam magaji mai ƙaunar Sayyidul Wara. Dan irin haƙurinka ba ga kowa ake samu ba. Dan kwarai. Dan hakan nan ni kam Hamza ba za ni daina faɗi ba. Dan kwarai. Tun da ka ban na sha sai na faɗa ba zan ɓoye ba. Dan kwarai. Shehu na gode Ubangiji ya daɗa maka sutura. Kuma je ɗan yashi mu gaida hafizin Kur'ani. Dan kwarai. Shi ne alaramma malam magaji mai ƙaunar Sayyidul Wara. Mai gidan alaran mamalan tasu babbar gayya. Dan kwarai. Na Alhaji Hadi gaida malamin ya hayya. Dan kwarai. Ni fa ko ba sauti yaban ka dole in jujjuya. Dan kwarai. Kuma in tattaka domin yaban ka ne ya zamo mana sutura. Kuma je ɗan yashi mu gaida hafizin Kur'ani. Dan kwarai. Shi ne alaramma malam magaji mai ƙaunar Sayyidul Wara. Gaishe ka na gasken gaske kai ne kake da babban kogi. Dan kwarai. Kai kake renan mu ka hana mu shiga sagagi. Dan kwarai. Kuma kai mana nuni mu daina dukkanin wani wargi. Dan kwarai.
mu riƙe ƙur'ani sannan mu kama ƙaunar abban zahara. Kuma je ɗan yashi mu gaida hafizin Kur'ani. Dan kwarai Shi ne alaramma malam magaji mai kaunar sayyidul wara. sannan mai alfarma mai tausayi da kyan halaye. Dan kwarai. Shehu ka jurewa dukkan kwaramniyar wawaye. Dan kwarai. Bani saurarawa duk maƙiyinka koma waye. Dan kwarai. Shehu gyara zamanka a kan karagar ka dole su ganka su haƙura. Kuma je ɗan yashi mu gaida hafizin Kur'ani. Dan kwarai Shi ne alaramma malam magaji mai kaunar sayyidul wara. godiya gun Allah rabbana abin bautawa. Dan kwarai. Shi ya mana kyauta ya ba mu mafakar ɓoyewa. Dan kwarai. Shehin mu cikakke abin fahar abin nunawa. Dan kwarai. Mai kyan daidaito mai mai da zuciyar bawa ta zamo fara. Kuma je ɗan yashi mu gaida hafizin Kur'ani. Dan kwarai Shi ne alaramma malam magaji mai kaunar sayyidul wara. nan zan ja birki in dakata ibadallahi. Dan kwarai. Sai sunana na faɗa muku ahalillahi. Dan kwarai. Hamza ɗaga sha'aibu mai yin yabar rasulallahi. Dan kwarai. Lakabin da ake mani ya 'yan uwa ana ce man mai angara. Kuma je ɗan yashi mu gaida hafizin Kur'ani. Dan kwarai Shi ne alaramma malam magaji mai kaunar sayyidul wara. sai wanda ya ɗau nauyin ya bugun masoyi babba. Dan kwarai. Shi ne alaramma malam amuru ban ɓoye ba. Dan kwarai. Tuni na yi nazari soyayyar shi ba ta wasa ce ba. Dan kwarai. Allah ƙara tsare shi ya ƙara daɗa shi gun ƙaunar hairul wara. Kuma je ɗan yashi mu gaida hafizin Kur'ani. Dan kwarai Shi ne alaramma malam magaji mai kaunar sayyidul wara. mu je ɗan yashi mu gaida hafizin ƙur'ani. Shi ne alaramma malam magaji mai ƙaunar sayyidul wara. Dan kwarai Kuma je ɗan yashi mu gaida hafizin Kur'ani. Dan kwarai Shi ne alaramma malam magaji mai kaunar sayyidul wara. mu je ɗan yashi Mu gaida hafizin Kur'ani. shi ne alaramma malam magaji mai ƙaunar sayyidul wara.